ba shi da in yana da kana da dukiya ta yi biliyan sai aka zo gashi nan biliyan din nan rabonka ne kai abin da ga dama ga shi ka zo yau kana ciwo sai mutuwa za ka mutu wannan biliyan baka da iko ciki shi 1/3 na biliyan shine kadai naka magada dukiyarsu ne ba za ta ba musu ba ke in sun ga dama yasa aka ce manzo Allah ce mutum ya bada sadaka yana da lafiya yana kaza yana bukatan dukiyar amma mutum ya raka dukiyar ya rasa yadda zai yi gashi yana kwanci rai hannun Allah manzo Allah ce sai ka ce abawa ne kaza in ba ma ba bashi ba me zaka yi da dukiyar ka riga ka zama tsumma ga ka daga kai sai lahira yanzu lokacin in ma baka ce a bashi ba to me zaka yi da dukiyar ka bashi lokacin da kake bukatan dukiyar kana jin daɗin dukiyar shine jarumta mutum idan zai ƙara aure matarsa ta gida tana da haƙƙin sai